sorry, a yi haƙuri, ba mamaki, ba lalle ne a gamsu da bayani na ba, kuma ba lalle ne ku ji daɗin wannan bidiyo na ba. 'Yan matanmu a yau, 'yan matanmu na Hausawa, 'yan matanmu na Musulmai, 'yan matanmu da suke amsa kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yawancinku karuwai ne. A kaso 100, kaso 90 wallahi karuwai ne. Me ake nufi da karuwa? Karuwa duk wacce za ta je ta ba da jikinta a yi lalata da ita, a yi zina da ita don wani interest ɗinta, karuwa ce. A zamanin da, lokacin da muke yara, wallahi tallahi karuwai suna gidan karuwai, kuma inyamurai, 'yan Enugu, 'yan Obolo, 'yan Anambra, Oka, Abia, waye, Ebonyi, su ne suke zuwa arewacin Najeriya su kama ɗakuna haya a gidajen karuwai, suna yin karuwanci. Idan lokaci shekara ta zagayo, su ɗabi kayansu su je su koma garinsu, ba wanda ya san me suke yi. Su koma kuma ba za su ce fa karuwanci suke ba, a'a, sana'a suke yi. Wannan shine. Amma yanzu saboda zunzurutun karuwancin da 'yan matanmu na Hausawa, Musulmai, 'yan Islamiyya, wasu ma hafizai ne, sun haddace Kur'ani, sun kashe musu kasuwa, duk sun koma garuruwansu. Zan ba da misali a gidajen masu kuɗi, gidajen attajirai, akwai ma'aikata ai, wasu suna wanke-wanke, wasu suna zubawa fulawa ruwa, wasu masu gadi, wasu securities, wasu kuma suna wanke kayan makaranta na yara, wasu suna aikace-aikace. Wayannan ma'aikatan da suke aikace-aikace a gidajen masu kuɗi, kafin su samu wannan aiki a gidajen attajirai, wallahi tallahi ba su da buri da ya wuce su samu aiki a wani katafaren gida. Kawai burinsu shine su samu abin da za su sa a bakinsu. In dai za su ci su sha, to kowane irin aiki ne za su yi kafin su samu aikin. Okay, idan suka zo suka samu aiki a gidajen masu kuɗi, suka gafa abinci na safe daban, na rana daban, na dare daban, har da extra, tun suna haɗama, suna zalama, suna ɓoyewa, har suka zo suka gafa abincin nan ba yankewa zai yi ba, gidan nan fa akwai wadata. Suka ƙoshi, har ma suna reserving, suna taimakawa 'yan uwansu. Kar ku manta, daga lokacin da suka tabbatar da cewa sun ƙoshi, abincin cikinsu sun fi ƙarfin shi a wannan gida, babu abin da zai fara zuwa ƙwaƙwalwarsu shine negative abu. Misali, za su iya fara tunanin, to ya za a yi na fara mallakan kuɗi tunda albashi na bai fi 10,000 ba, tunda na fara ƙoshiya, na fi ƙarfin abinci, ya za a yi na arziki. Wasu kuma za su fara tunanin lalata. Ba mamaki suna ɗan kallon tsiraicin 'yan matan gidan, za su fara tunanin wani dabara za su yi ne su samu su yi zina da 'yar gidan. Ok, mu tsaya akan ɓangaren ɓarayin. Idan suka tabbatar da cewa sun ƙoshi, ba fa dukansu ba, wasu ne fa suke aikata haka. Idan suka tabbatar da cewa sun ƙoshi, to fa target ɗinsu yanzu a ina ne ake ajiye kuɗi a cikin gidan nan, domin don na saci kuɗin nan na gudu na koma ƙauyenmu. Abin da ya sa na bada wannan misali akan 'yan matanmu na yanzu shine dama. Abin da nake nufi da wannan misali, dama kuka samu. Wallahi tallahi 'yan matan arewa, 'yan matan musulmai, na rantse da Allah, dama kuka samu. 'Yan matanmu na da, daga shekara 40 yayi sama, wallahi tallahi ba su isa su samu damar da za su yi irin iskancin da kuke yi ba. Iyaye wallahi ku kuka lalata 'ya'yanku, kuma ku koma gaban Allah, kuma Allah ya ci kutumar ubanku. Wallahi tallahi, na rantse da Allah, sakacin iyaye ne. Yarinya za ta fita, ba za ku tambaye ta ba kuma san ina ta tafi ba. Yarinya za ta muku ƙarya, ta ce ta je biki ko ta je makaranta ko ta je wajen ƙawayensu. Ba za ku bincika ku tabbatar da wannan 'ya'yan namu. Ku tsaya ku ji, tarbiyyatar da ɗa namiji da tarbiyyatar da 'ya mace akwai bambanci fa. Shi ɗa namiji daga lokacin da ya balaga ma, ka kyale shi ma ya fita, don kutumar ubansa duniya ma ta gyara shi. Amma mace fa tun daga lokacin da ka haife ta har ta girma, har ta balaga, na rantse da Allah, kullum idanka akan ta yake. Me take yi, shiganta, fitanta, ai ɗabi'unta,
maganganun da yake fitowa daga bakinta kulawa take bukata 100%. Amma yau oho da kun haifa shikenan yara kowa iskanci. Yanzu wannan yarinya gashi nan ga hoton ta dan kai. Yanzu wannan nadamar me take yi, regretting ne me take yi, da koke-koken banza, dan gutsun uwarki ke baki san da cewa ba kyau bane kike aikatawa, dan gutsun uwarki ke lokacin da farko ba ya zo miki da siffar zai aure ki ba, me yasa ba ku tsaya a haka ba, har ya fara taba jikinki ya samu dama, har ya fara zina da ke, har ya samu damar da zai yi miki bidiyo, yar kutumar uba ki zo kina kuka, me haka? So na rantse da Allah idan za mu gyara. Kun ga wannan irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, to fa linkin ne ya haɗa alaka da wahalar da muke sha a ƙasar nan na rashin tsaro da kuma wahalhalu da shugabanninmu suke bamu mu talakawa. Wallahi duk ya haɗa. Idan za mu tsarkake zukatanmu mu tsarkake zukatanmu, idan ba za mu tsarkake zukatanmu ba, wallahi tallahi zaman lafiya a ƙasar nan mun dinga kallon shi a makota kenan. Allah kar ma mu koka da kowa, mu koka da kanmu. Wannan ita ce gaskiyar magana. Wala Allah a ji daɗin bidiyo na, wala Allah kada a ji daɗin bayani na, amma gaskiya ce har cikin zuciyata na fito na faɗa. 'Yan matanmu, 'ya'yanmu mata a yanzu, ku ne makasudin abin da yasa aka tarwatse a ƙasar nan kenan. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Irin haka yana ɗaya daga abin da yasa za ku ga mutane a yanzu yawanci wallahi tallahi ba sa fata Allah ya ba su haihuwar ƴa mace. Irin wannan ne. Saboda idan ma kana namiji Allah ya baka haihuwa ƴa mace, tarbiyyar wannan ƴa kai ba abunka bane. Kai da safe ka fita ka je nemo abin da za su ci. Tarbiyya yana gurin mace, uwa kenan. Ita kuma uwa ta zama ballagaza, ta zama careless, ta zama banza, ba za ta iya kulawa da ƴaƴanta ba. Me haka? Wallahi tallahi iyayenmu mata idan za mu gyara, amma na rantse da Allah asalin makasudin lalacewan tarbiyyar ƴaƴa mata wallahi tallahi ku ne. Kun goya wa ƴaƴa kai. Uba akwai gidan da wallahi uba ma bai isa ƴarsa ta yi laifi ya ce zai ɗau bulala ya dake ta ba, sai uwar ta shigan mata. Wannan wace irin rayuwa ce, wannan wani irin musifa ne. Me haka? Wallahi ta wata fuskar ma na rantse da Allah idan kai dan arewa ne, aure ma wallahi tallahi in akwai possibility ma kar kai aure, ka gama rayuwarka ma a haka. Saboda irin wannan pressure da tension da me haka? Tsakani da Allah fa, uba ya fita nemo muku abin da za ku ci. Ku kuma kun kasa control na yaya. Daga ƙarshe zan yi magana akan jami'an tsaro na ƙasar nan. Kun ga wannan bidiyo yana trending. Ban san a wace jiha ba ce, ban san yarinyar nan a wani gari take ba, ban san a ina abin da ya faru ba. Amma wannan yaro da take ambatowa dadi, wanda shine ya shigo rayuwarta a sunan yana son ta zai aure ta, har ta saki jiki da yake kidahu ma ce jaka ce, ta saki jiki har ta fara sakan mar jikinta yana zana da ita. Har ma ya samu dama da zai yi bidiyo ya yi posting. To wannan yaro mai suna dadi duk inda yake yana da kyau doka a nemo inda yake, saboda duk wanda ya kalli bidiyon, ni ban ma kalla ba wallahi, a media nake dan tsinta, nake dan jin wasu abubuwa da yake faɗa. Yanayin maganganunsa na farko intentionally yana sane ya mata bidiyo don ya lalata mata rayuwa. To yana da kyau doka ta yi aiki, shi ma a lalata mata rayuwarsa. Kamar yadda ya lalata mata rayuwarta ta lalace, ta rugurguje, wanda zai aure ta ma yanzu wannan sai an yi da gaske. To shi ma dan gutsun uwarsa a nemo shi duk inda yake a lalata mai rayuwa. Wannan ita ce gaskiyar magana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.